mari mai rabiya. Sakar ku ta yanke gindin kaba, ina masu neman waƙoƙin komedi da kuma wato komedodi na bada dariya. Ga wata sabuwa ta zo muku, Umar a Duniya Arewa TV. Ku kalla domin ku ɗebe nishaɗi. Sannan in kun kalla ku je ku danna mana subscribing, ku mana sharing, kai hada koyon. Bayan kun yi wannan ku je ku ɗan ƙararrawan sanarwa ku je ku danna domin sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Mun gode, kar a manta Umar a Duniya Arewa TV. Mun gode masoyanmu. Allah ya saka da alheri.